Na zama celebrities Boko Barrett dan madara na zama celebrities Boko Barrett dan madara a makin boy ni ne director yaran nan kun san ban saka an kun gano ba mai ta yani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana maza da mata masu bibiya na a channel dina mai Blow TV. Ba fatallan waka nazo in muku ba, nazo in sanar da ku sabon fim dina mai suna Sabon Yanayi yana nan kwanan nan zamu fara haska shi fa. Ka fa tsaya fa ka lura ka zauna ka sa akwatin tibin ka. Wannan fim din namu za a dangi haska a ARTV, za kuma mu dangi dora shi a YouTube din mu a channel dina mai Blow TV. Yanzu dai kun ga irin fim din na ga dan tsokaci daga ciki mai Blow TV. Kun ga tsokacin fim din na wannan shine Sabon Yanayi. Fim din mun me zuwa communism dan Allah ku dariya masoyana. Ina yin masoyana kuma subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu sanar da ku da zarar sabon fim din mu ya fito. Sabon Yanayi communism yana nan tafi insha Allah.